dashen Allah mai hali abin koyo, babban garo mai rike kiya garo. Wace ce? Hajiya Amina na Madima tar kwarai, Dashen Allah mai hali abin koyo, tar kwarai. babban garo mai rike giya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, Yar kwarai, babban garo mai rike kiya garo. yar kwarai. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai, Dashen Allah mai hali abin koyo, tar kwarai. babban garo mai rike giya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai. Da sunan Alhayyu wanda shi yayi dazo, ya kago in an jima ya kago yanzu. Idan kuma ya canza lamari ya canzo, yana canza rago ya mai da gurbinsa da dan kwarai, Dashen Allah mai hali abin koyo, tar kwarai. babban garo mai rike giya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai. Salati mana adadin da ba yankewa, wurin baban Faɗumatu kai karawa, da Ali da sahabi hasa jajjerawa, haɗa har duka tabi'ai da hanyar su ta zama kwarai, Dashen Allah mai hali abin koyo, tar kwarai. babban garo mai rike giya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai. Hakika in an jiwa na bawa nan ba, mutum mai daraja muke kira ne babba. Idan har nasabar Amina bata canza ba, ashe kuwa duk ɗan arewa sace mata ƴar kwarai, Dashen Allah mai hali abin koyo, ƴar kwarai. babban garo mai rike giya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai. Arewa ma sun yabe ki su shaidar ki, musamman mata da sun kasan darajar ki, saboda irin taimakon su kin yi da kanki. Amina fitular da babu mai kushe ki, Amina fitular da babu mai kushe ki, Amina ka tafi na inkiyar aikin ki, ki kyale makiyanki sun yi ƙaurin suna, ta yaya hannunsu za ya kare rana. Amina tafiya a sannu sai dai bauna, ashe du makiyanki ba ya yi mini rana. Amina Allah ya kare dogon kwana, da ma kin zama kainuwa da sharrin bani, ki kyale su hawainiya da canjin launi, idan sun ka biye ta taki su yi rudani. Ina kike kiwa kashin ki baya rauni, Amina ta rago ki ɗauki mai cirani, mutum mai halin ki ma ba zai kuka ba, kina yin haƙurin da ba na cutarwa ba, kina zance ɗaya ba da sakewa ba, kina zance ɗaya ba da sakewa ba, kina gaunar gaskiya baki karya ba, kina da ibada ba zan ga kasawa ba, karo da karo tun da bai wuce rabo ba, mutanen Najeriya suna ce miki ƴar kwarai, Dashen Allah mai hali abin koyo, ƴar kwarai. babban garo mai rike giya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai. Amina matsayinki ya wuce furtawa, saboda ɗabi'unki sun wuce kushewa, kina da yawan ilimi da amfanarwa, uwa ce Hajiya Amina na Madima tar kwarai, Dashen Allah mai hali abin koyo, tar kwarai. babban garo mai rike giya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tar kwarai. Akwai haƙuri gun Amina ga kamun kai, hakika shi ne ya sa ta taka matakai, da koyi da halin mijinta ba ta son kai, shi ma namadi ya yabe ta ya ce mata ƴar kwarai, Dashen Allah mai
mace mai yawan biya ga iyaye, hakika makiyanki dole su ta hawaye. Fagen aiki kin zama gwana ta gwanaye, mutane na ƙasar mu sun kirawo ki da 'yar kwarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, 'Yar kwarai. babban garo mai rike ki ya karo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madi matar kwarai. Amina manufar ta taimaka wa talaka, musamman matan arewa nan ta fi ɗauka. Tana kuma kyauta kamar ta marka. Ina mace mai martaba kamar ki giwar kwarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, 'Yar kwarai. babban garo mai rike ki ya karo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madi matar kwarai. Wannan na ce tun da ta iya ta gada, bara na faɗi ko kuna kira na sauda. Bar tsiwa mai kiya ku ya ga takarda, bayanai ne dole ne ku ji su ku yarda. Ƙasata a Najeriya ina ga Amina, ku nuna min wacce zan gani da idona, macen da ta kai taimakawa addini na, macen da ta kai taimakawa addini na, ta taimaki mata ta taimakawa irina, ta taimaki mata ta taimakawa irina. Amina ga juriya tana hana barna, ashe giwa ta wucewa mai ɗaukowa, ashe tafiya sai amala ke sabawa. A bar koyi nan ganin kinan kyalewa, a bar koyi nan ganin kinan kyalewa. Muruce ce masu hankali ganewa, suna soka kin fito suna gaida ki, suna zagi kin fito suna gaida ki. Ɗabi'unki 'yan ƙasar suna shaidar ki, ɗabi'unki 'yan ƙasar suna shaidar ki. Magautanki kaddarin suna karyewa, magautanki kaddarin suna karyewa. Karo da karo akuya bata juhewa, idan ƙarya ta yi fure bata yi 'ya'yan ba, idan dai halin su ne ba sa daina ba. Mutum mai sukar Amina na ce masa sakarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, 'Yar kwarai. babban garo mai rike ki ya karo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madi matar kwarai. Uwar Adamu Rabbana ya kare ki, uwar su Huwaila Allah ya kare ki, uwar su Farida sannan ki babban garo, uwar Abdallah zazzabi na gano, uwar su Na'ima da kyautar ki na gamsu, uwar su Muhammadu na yaba na ce 'yar kwarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, 'Yar kwarai. babban garo mai rike ki ya karo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madi matar kwarai. Mutuncinki da nasu ba fa daidai ne ba, halayenki da nasu san ba za a hada ba. Rabo ba zai tadda wanda bai da rabon ba. Amina ki yi sha'anin kin tabbata 'yar kwarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, 'Yar kwarai. babban garo mai rike ki ya karo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madi matar kwarai. Mutuncinki da nasu ba fa daidai ne ba, da halinki da nasu san ba za a haɗa ba. Rabo ba zai tadda wanda bai da rabon ba. Amina ki sha'anin kin tabbata 'yar kwarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, 'Yar kwarai. babban garo mai rike ki ya karo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madi matar kwarai. Misalin ki arewa banga sun samu ba, Amina sai dai ki da Allah rabba, da bai bar ki cikin sahu macuta ɗin ba. Ashe taki ba irin ta tasu bace 'yar kwarai. Dashen Allah mai hali abin koyo, 'Yar kwarai. babban garo mai rike ki ya
Sadiq sunana kenan, ana ce mini zazzabi irin lakabin nan. Haifaffe ne ɗan Kano abun koyin nan, idan ka rike ƙwarƙware mutum zai zama ɗan ƙware. Dashen Allah mai hali abun koyo, Ƙwarƙware babban garo mai rike ki ya garo. an gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. An gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. An gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. An gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. Dashen Allah mai hali abin koyo, Tarkware. babban garo mai rike ki ya garo. Wace ce? Hajiya Amina na Madima tarkware. Dashen Allah mai hali abun koyo, Tarkware babban garo mai rike ki ya garo. A gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. Dashen Allah mai hali abin koyo, Tarkware. babban garo mai rike ki ya garo. Tarkware. An gaishe ki Hajiya Amina na Madima tarkware. Dashen Allah